mai zamani. Sarki rabbana ka karan karko ko karin shehu sabuwa zammi ko tunda shehu na zamo majnuni ya marhama gausu mai zamani salati rabbu kun sababun fati almuku tari shugaba mai saiti sa'a sahabu har da adil baiti sai da fatima ki kare kulani ya marhama gausu mai zamani shafti jani dole ne gaishe ka shewa haruna mai gida ga danka shewa ali harazmi laubaika ran sai da kai akai mun nuni ya marhama gausu mai zamani gane gaban ka na jaho cu samun shewa abbas gane ka karamun kai izini gare ni in dau aikin shewa abbas kai ka san saitani ya marhama gausu mai zamani hakikanin kulliya ya marhama dauke da kangajiya ka ji muradi dauke ni san hanya abu ishaqa shehana dube ni ya marhama gausu mai zamani dare ki san ka gaskiya na gane marhama baya kai kadai zuga ne sai ka so shi zaka zamto wane marhama ne hakikanin tijani ya marhama gausu mai zamani yarda ce ta sa muke zancen sa da bai so ba babu mai gano sa mai zagi a shehu ni dai nisa shi ya kai dukun da duka gane ni ya marhama gausu mai zamani sirrin kauni sirrin ilahiya mai madadi cikin ka nai jarkiya bani barin yabon ka mai kulliya marhama gausu mai rabban irfani ya marhama gausu mai zamani ni a cikin ka na zamo majnuni kaunar gausu ce take saitani bani ganin wannan ka mai zamani in kwana ganshi kai yake mun nuni ya marhama gausu mai zamani sanai zarra a cikin beginka shehu ka bani dan fati hadaka dan surra zaki ainihin majnuni ya marhama gausu mai zamani matan shehu sun fi matan kowa ƴaƴan shehu sun fi ƴaƴan kowa dan shehu sun wuce dakawa ko giburi mata isar mana nuni ya marhama gausu mai zamani shewa aji ku shehu ne ga dan shi baba ali gausu ne ke bashi shak mansur a shehu ne yayi kishi dan usman mimi ya yayi nuni ya marhama gausu mai zamani
da jallin sati na riki san ka kai nake wa baiti masa aliyu tuntuban imani ya marhamu gausu mai zamani. Kai na gani a ko ina maulaya ya barhamu mai gidan tarbiya masu kutu hi shugaban zawiya na zabe ka ba na yin wayo ni ya marhamu gausu mai zamani. Sun ce ba ni kaiwa cikin gausi sun ce ba ni iya mini gausi sun ce ba su jijiyar musu gausi kai gajiyar da dukkanin gaunai ni ya marhamu gausu mai zamani. Wanda ya so ka dole sai an so shi wanda ya bar ka dole ne a guje shi wanda ya bi ka dole sai an bi shi dan faira akwai ruban albini ya marhamu gausu mai zamani. Kai ne yau da gobe har majibi barhama zahirinmu ne har gaibi mun zabe ka babu sauran aibi mai bin shehu mai barin albini ya marhamu gausu mai zamani. Ni ne na ka mai yawan beganka alkawarinka shehu ni na dauka zane be ka ko ta halin kaka ko ba naira gausu ne zai bani ya marhamu gausu mai zamani. Bari in kari dan uwa ka jika zo riki shehu sai ka gano kanka barhama ne hakikanin haskenka aini la aini sayyidin sakalaini ya marhamu gausu mai zamani. Nan ne zane dan tsaya in huta shehu ka bani dukiya har mota wanda ya tsara baitukan ku fahimta Abdurrazzaki ko kuce majanuni ya marhamu gausu mai zamani. Ruhul kulli damuwar muka yaye shehu ka sata zaga birni kauye wanda ya ji ta damuwar saka yaye dan su fito hi dan su almiskini ya marhamu gausu mai zamani. Ya ba su so su gan mafa shehu sasa ajuji si taba mar ihu buri wai suke su cin mana shehu in suka jefa gausu sasi rauni